asiri ne na mallakar arziki ga wanda yake so a ce ya mallaki gundarin arziki. Ka mallaki dukiya mai ɗimbin yawa, mai tarin yawa. Shi wannan asiri ne wanda hadimai ne za su sauke ma dukiya amma ba ta da adadi. Ya dai danganta ne, za su aje ma kuɗi ne daga kan miliyan ɗaya har zuwa miliyan goma. Insha Allahu ya danganta da yadda suka ga ka dace da kalar kuɗin da za su aje ma. Insha Allah kuma za ka yi niyya ne da niyyar kana buƙatar kuɗi na naira, ko kana buƙatar sefa ko riyal ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham ko rufi ko riyal ko dirham, kowanne kalar kuɗi. Insha Allah wannan asiri ne wanda za ka mallaki kalar kuɗin da kake da buƙata. Insha Allah kuma saboda akwai mutane waɗanda suke da buƙatar mallakar mota, wasu gida, wani fili, wani abin hawa, wani kuma yana so ya samu kuɗi ya yi aure, wani kuma ana bin shi basussuka da yawa ya kasa biya, yana so ya samu kuɗin da zai biya, wani kuma yana cikin ƙangin rayuwa yana buƙatar kuɗi da gaugawa. Yana buƙatar kuɗaɗe cikin gauga saboda matsaloli sun zagaye shi. Akwai 'yan uwanmu da za ka ga wasu sun bar ƙasashensu sun tafi wata ƙasa neman kuɗi, wasu a ƙasashensu a jihohinsu amma kuma abin da za a ci a sha ma wani lokacin sai ga sai a hankali. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi, hadimai za su sauke ma kalar kuɗin da kake da buƙata. Insha Allahu a cikin sauƙi, a ɗakinka, a gidanka ko a shagonka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman da'iman abadan ila yawmiddin. To barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyan mu, jama'ar al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima kuma kasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri mai albarka na neman arziki. Asiri ne na mallakar arziki nan take, wanda hadimai za su sauke ma kalar kuɗin da ke ta buƙata, ko naira ne ko sefa ne ko riyal ne ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham, kowanne kalar kuɗi da kake da buƙata. Insha Allah ko dinari za su sauke ma kalar kuɗin da kake da buƙata daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 10. Insha Allah yadda ake yin wannan asiri abu ne mai sauƙi. Insha Allah wanda akwai mutanen da za ga suna so su mallaki gida, mota, wasu gona, wani ana bin shi basussuka ya rasa yadda zai biya, wani kuma yana so ya aure ba ya da kuɗi, wani yana da marar lafiya, wani kuma matsaloli ne kaca ma shi kanshi bai san iyakacin matsalolin shi ba. Kana so ka mallaki gingiman kuɗaɗe, to abu ne mai sauƙi. Insha Allah yadda za ka yi wannan asiri mai albarka, za ka siyo kyandira ne guda 4, da baƙi, da ja, da ruwan ɗorawa, da wannan da fari. Fari, baƙi, ja, ruwan ɗorawa, kaga 4 kenan. Yawa sai ka zo ka kukkunna su daidai misalin 12 na dare. Sai ka zo da turarenka na malakutu mai hoton hawainiya, original malakutu. Insha Allah sai ka shafa wannan turaren na malakutu, ka bar kwalba a buɗe. Yawa ka bar kwalba turaren a buɗe, ga kyandira na ci, ga kuma ƙanshin turare na tashi, kuma ka shafa shi a jikinka. Sai ka fara lazumin ka, ajib ya kun fayakunu, ajib ya kun fayakunu, ajib ya kun fayakunu, ajib ya kun fayakunu. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Yawa za ka yi shi adadin haka ne ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Insha Allah idan ka kammala wannan lazumi nan take, sai ka baiwar wannan kyandiran a kunne. Insha Allah sai ka fita daga ɗakin, sai ka jawo ƙofa ka rufe. In ka jawo ƙofa ka rufe, to sai ka koma wani gurin ka jira bayan awa 1 zuwa awa 2. Insha Allah a takaicewa dai a ce zuwa awa 2. Yawa sai ka dawo ka buɗe wannan ɗaki, za ka tarar da kyandiran nan sun ƙare gaba ɗayansu. Yawa za ka tarar da kyandiran nan sun ƙare gaba ɗaya. Yawa da ka buɗe ɗakin ka shiga, za ka tarar kyandiran sun ƙare. Za ka ga adadin kuɗi, za ka ga wata jikka an aje ta, sai ka buɗe jikkar, za ka samu kuɗi daga kan miliyan 1 har zuwa miliyan 10, ya danganta da abin da hadiman suka aje ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.